Oh, Jen's ice cream. It's not just ice cream, it's an experience. It's tasty, creamy, mouth-filling, and yummy. Every scoop is a burst of joy that melts your worries away. Made with healthy ingredients, produced in a hygienic environment, and sealed in stunning premium packaging. You know you are in for a treat. Backed by top quality staff and world-class quality control. Jen's ice cream is all about flavor, freshness, and fun you can trust. Available at ShopRite and all major supermarkets across Nigeria. Scoop it, lick it, and love it. For more inquiries, you can reach us on +234 806 455 6558. Jen's ice cream, pure joy in every scoop. tun da baka bari ya kana kai bacci to abun da ga aljaniya yanar to sai shi wancan ya kama dan abokin dambe to da na fasa daji mu shiga daji cikin daji da mota don mu samu shi ya dauke yaro da ya tafi yanzu da ya tafi da shi an ce ajo za da wurin ajo ne ya ce gashi Kano wallahi tallahi 30,000 the next thing kawai sai na gyara da na ganin ka zo to ni ina mutunta da kuka kuma saboda shi so wata rana ku bashi kai na mere na kuma shi tsakanin alasan dodo alasan Allah kodu da shira yago wasa kai alasan wannan ba taken nan da kake yi ba ka tsaya ku tudura ka tsaya ku tuban juna ni a wasa ku yi ta haka nan a yi tare a gyara zai Shabu
yaron can da ya ganda gidan da ya accident to shi kenan dama an waɗa min amma ya gwamta ne shi ilimi al'ada da Allah a cikin an ce tun sakwato don mun sakwato muna taimako alamisi gani kuka taimako na zari sanusi sanar na san za a yi haka da abin ka wurin faɗa wurin ba da kyauta faɗa to Allah ba ka laya ayo si misali yau ka san yau za mu je mu yi ma abin nan so dama kai gidanku an gaba wallahi kai min ku ba zan gaba ba ai ba kamar mutum ban zuwa wallahi ban zuwa kuma sa yi na shege da kyau Thank you very much. Allah jama'a ku taimaka mana da Allah. Kabiru a kudi Allah. Wallahi ko 200 an ka bashi gidan yana samu wannan. Thank you. amma dai na samu yan dabe za su zambe da dogon zayani dogon da kare da bishi da kuma dogon in ba kuke shi ya gudu bai nuna ka to kai wanda aka danda ana gudun ka kana ta kojiya da gudan da yana cewa wani mutum ba ga baki ta yi jini
ka shuri ka ya jawo Allah ko ka wuto ne Allah ko ka gudun dambe ba a yi ta abu da banza lokodi lokuma ko a dambe sa fito wallahi kai ta na ana ta samun shi mutum da bai dan gani da wani shi ne ni wannan ga da kin banda wannan dogo ya bugu wannan a kan bugu ina ba ta wawa ce ka tashi to kaja duk tuntun ɗin Najeriya babu wanda yi ka tare amma na sakarci ka mai da kanka sakari ka ɗauke wai sai ka yi wani abin ka samu kuɗi wawan banza ne wallahi kaza ne ko ɗauran yana da ɗin don yanzu in haɗa ga masu da wasa wallahi wasa shi abin da ya ɗauka wannan wasan da suke yana dariya shi zai sa a shi ka je ka ga tattalin guda ce wajen amma don ta kisa yau shakin wanda ya waɗa muku wani sirri babu wanda ya wanda ba wanda zai karatu wallahi kashi shi ba wanda zai to jama'a ina magana yaron nan da muka ce za mu taimaka mai wannan carki din nan ko ba haka ba haka mai tafasa ina yake ina bello oscar kai kwace gudu wada jin can waje akwai kujera ka ko kuma mai yan dambe kowa cikin kuzin ɗaya mai $1,000 ko kuma ƙananan yan dambe kowa ta ɗaya mai naira $500 don a tara da abin da aka samu a bashi dogon ya ce $200 wa dogon a shi ne ba ne in ma yi wuri ba ɗaya ma ba shi ne za a yi ai abin da ya sami ce ba za a zaga ba bai iya taya da kawai to in ya zana da su kujera kai kai Hey!